Ga sabon honorable Maharazu zan faɗa. Uban kiɗan ciyaman Abdullahi Sha sanya wa local government ke zamu zaɓa. Uban kiɗan ciyaman Abdullahi Sha sanya wa local government ke zamu zaɓa. Kuma da maza kuɗin bani guri zan bage Isha sanya wa local government muna jiran ka. Sanya wa local government ka zaɓi Isha. Zaki cikin dawa sarki ne ina ya baka salo da nuna datta kuma wanda ya yi ranka. Sanya wa local government ka zaɓi Isha. Yana da kunya ba kare na wanda ya fi ka ba za a kai ka mabiya ba. Sanya wa local government ka zaɓi Isha. Yan awaki Allah ya ba mu jagora na gari ba za a fi mu ba. Hiriri ayi arki ka bani sauti zan wage jan wuya ne. Abdullahi Isha. Wurin sa aiki ne bai zo da yaudara ba. Fito mu zaɓi Isha. Kowa da nashi ni dai ga nawa nan ni na san in ya ce kukan mu ba za a ji shi ba. Abdullahi Isha. Bangon sukari ne kai ba ka yin san kai a sannu ka taka dai ina wani in ga kai Allah gatanka ba mai taka ka an buga an barka dole a kyale ka ba wanda ya fi ka aikin alkhairi hali da ka jari zaɓin alkhairi sai NNPP Zaɓen alkhairi sai NNPP. jamu mu je oga sai abu ganga ka janyo zuga babu batun burga kai alkhairi ne kai jagora ne zaɓi na mutane sanyawa zaɓin ka ba zaɓa makoka ba Sanyawa zaɓen ka ba za mu fa koka ba. mun ji mun amince kai ne zaɓin mu sanyawa suna nan dumburin suna nan kabagi wana nan daddara wana nan ko zargi suna nan zaro yana nan yan kama yana nan sai gurin suna nan kasan suna nan yan gano suna nan duka sun amince kai ne zaɓin mu sai maran zaɓe Sai maran zaɓe. sanda bai siyaman honorable garba sanyawa ina yabawa honorable yusuf mai gado ina yabama memba insha Allah honorable safi yana rabo ina yabama bambo na zamani na safi ka zare din Allah ya taya ma ko ka siyaman alhaji jibril daddijin arziki alhaji sa'idu gasni ina yabama su bawa yan gana shi jagora ne honorable ibrahim ko zarki yabama usman ejila da alhajin faira ne ga kabiru bawa alhaji ma'azu sale ina yabama sunusi no afur duka masoya ne ga uzaira rabau ga bashir alladu da ila na yabama honorable maharazu dole in yabama dan adamu oga dan galadi makai kace ne wagar nan waye zaɓin mu Sai Abdullahi kuma Isha. waye zaɓin mu Sai Abdullahi Isha. shi ne jigon mu Sai Abdullahi ga Isha. NNPP NNPP. sai NNPP Sai NNPP. Yusuf Waziri ne ni ne waƙar nan ko kuka ce why don shi ne ikiyana kuban kiɗan ciyaman Abdullahi